Yau Tubassaina, ‘yan uwana Tubassaina Adarawa, kun yi erar wanda sai mun gaya muku erar kinku. Ya kamata mu gaya muku, muna ga gaya muku erar kinku mu da Tubastanku. Muna gaya muku erar kenan naku, ku yi haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa ina so a yi partajen bidiyon nan yanda duk bidiyo muka azo za ka yi sauran gani shi. ‘Yan uwa ina so ku zo mu yi jijima da ni da ku. Abin da erar kinku shine nake so in gayi wannan wurin. Na farko dai kun sani an 2017 a garin Tawa. Yahaya Kaka da shi da Lawali Dan Tela sun yi final. Yahaya Kaka ya kada Lawali Dan Tela a cikin garin Tawa. Ga yadda murnar da 'yan garin Tawa ku dibi yanda 'yan Tawa suka gwadi jin daɗin su. Yahaya Kaka da yake ɗan garin Tawa ne ya kada Lawali Dan Tela, ku diba ku gani ku da kanku, ku ga yanda garin Tawa ya ɗauki ƙura, ku ga yanda suka ɗauki murna. Nura Hassan ya hito daga wata jiha kamar yadda ya faɗi, ya ce ya gani kowane irin walakanci daga jihar da ya hito ya gani, amma hitowa ga jiha ba wani matsala bane tunda an kundi na kokowa ya nuna kana iya hita daga kowace jiha ka je kowace jiha, duka Nijar ce. Jiha in jiha ku ba taimaka ba ka hita ka koma wata jiha ka yi kokowa, ka hito da gida kuma ka koma gida, duka Nijar ce. Abinda muka so yau 'yan Tawa a ce da wannan kokowa ta faru haka, a ce kun hito da Nura Hassan ya kare Zakiru, ku yi murna. Tawa ce ta ɗauki takobin nan. A yau da Allah ya sa takobin nan Nura Hassan su da wanga dan maradi bishike ga sunan nashi Mati Sule, su da Mati Sule suka yi wannan final kin ya kare Mati Sule, wallahi za ku yi rawa, za ku yi tare kura. Amma sai kuka nuna ma Nuru cewa Zakiru ya yi Nuru a garin, kuma wannan abin shine bai kamata a ce kun yi ba, bai kamata a gani ga huskar ku ba, tunda kowa ya ga wanga bidiyon yanzu yanda kuka gwadi. Radda aka yi ko ku dibi cikin garka, radda aka yi kokon nan ku dibi garkar kokowa ku gani da wanga bidiyon da wancan in gudana. Wanga lokacin da Nuru ya kada to ku diba kuma shi kuma ku ga kaka hikir wancan. Kun gani abun bai zama daya. Wanga bayan Nuru yayi kai kenan. Kun ga yadda garka eski ana ga kuwa cikin garka. Shi da kai dai a wannan wurin ne ya samu leson. Ba ku gwada mu wallahi Nuru duk abin da aka wadi baya bai iya gane wani abu sai a wannan lokacin. Wannan lokacin ne Nuru zai